ito wannan ayi ko daga bacci na tashi kika ce in yi zan miki shi. A Kannywood ba ni da budurwa a Kannywood. A yanzu haka budurwa ta matata take gida. Abin da yake yawan sa ni dariya, abin da yake yawan sa ni dariya gaskiya sai an bincika gaskiya. Saurin bata mu da gulman wani. Muna zaune da kai ka kawo min gulman wani, ko da ba gulma bane ka kawo min maganan wani wanda baya gurin. So wannan dalilin yasa da yawa akwai mutanen da yawa da ba na son ma zama da su ni hira saboda kawo zancen wasu mutanen. Amini na a Kannywood mace ce Rahama sadau. Sana'ar da na fi so bayan harkan fim shine harkan sayar da tsimmo kara wato boutique. Sirrin zaman aure na shine babu third party tsakanina da matata. Daga ni sai ita, duk abubuwan da ya zo tsakanina da ita muke tattaunawa, walau mai daɗi ko mara daɗi. Irin san da baki ba zai iya faɗa ba, sai dai zuciya. Lokacin da zan daina rawa a fim shine lokacin da na daina fim, amma in ban daina fim ba to ba zan daina rawa ba. Kwarai da gaske, inda zan ɗan dai jikin za a ce ma action in yi to kawai zan yi shi. Hawa hajiya, ya ana maganar Dangote kina wani maganar gwamnan Kano. Ga gwamnan Afirka gaba daya Dangoten kawai hajiya. Kwarai da gaske. Kakata lokacin da na zo mata da maganar aure na farko, lokacin ina kokarin hada kwalin diploma, sai soyayyar wata yarinya sai ya ɗebe ni kawai, sai ka ni a cikin ne mako lokacin ba wani sana'a nake ba kawai naga kawai mai aure kawai. Da na zo mata da maganar da ta kalle ni ta wani mari, sai da naga stars irin kwayin wane ni kakata, ai ko dago kai ban yi na kalle ta ba. Kwarai da gaske, tana kwada mu adaki ni a gurinta na girma, to ita ce uwata ita ce ubana. Tana kwada mu marin da na sunkuya haka ban dago kan ba. Kwarai da gaske. Me taimaka? zuwa ne gurin ta hira. Da na je gurin ta sai na je na samu suna hira da wani saurayinta a cikin mota. Wani lokacin ana sanyi kin san Jos ana sama sanyi. Na je na zauna ina ta jiranta. Da suka gama hiran kawai tana fitowa daga motar kawai ta shige gida. Na ji zafi sosai, abin ya min takaici kuma sai na ji na ƙara santa a lokacin. Na sha, ina kuma kan sha, ba kuma zan daina sha ba. Me yasa kake sha? Saboda tsaro. Ban gane tsaro, wani irin tsaro? Kin san komai na iya faruwa, balantana irin wannan zamani da ake soke-soke da ɗan sare-sare, kuma mu ga mu da tafiye-tafiye, ka shiga nan ka fita nan, kai ne kudu kai ne arewa, to kin ga komai na iya faruwa. Ka je ka haɗu da yan wuka a banza ofisa buga ma wuka bam, to kin ga ai maka shirya ai. Na fi son Jos saboda a nan aka haife ni, nan ne tushe na. A Kano kuma a nan na samu ɗaukaka, a nan na samu kuɗi, amma duk daɗin inda na samu kuɗi nauke kuma zama bai kai asali na ba. So na fi son Jos fiye da ko ina ma da kika sani. Ina da shekara kamar 39 a yanzu. Yare nawa kake ji? Ina jin Hausa, ina jin Turanci, nakan ɗan tsintsinci Larabci kaɗan-kaɗan, haka Barbarci nakan ɗan tsintsince shi jifa-jifa, haka Baburanci. A layi ɗaya na Larabci saba'ul khair, saba'ul nur, kawai haka. To ai lokacin da nake farautan ba wai wani yanayi bane na daban, kawai dai harka ce kawai ta harkar jeji, kawai a jere an kamu nama, kuma kowane yanayi dai yana zuwa cin gane a wannan lokacin. A cikin fina-finan Rahama sadau. Wai me yasa kake sai Rahama ne, ko sai ka ce Rahama? Aminiya ta ce, ƙawata ce. Na fi a cikin Kannywood kusan
na fi yadda da ita kusan fiye da kowa saboda ina da yakinin cewa za ta rufe min sirri na kamar yadda ni ma zan rufe mata sirrinta, so akwai kyakkyawan fahimta, akwai kyakkyawan alaƙa tsakanina da ita. Waye kuma ubangidanka a Kannywood? Ba ni da ubangida saboda babu wanda ya koya min sana'ar da nake yi, amma akwai wasu mutane da nake kallon su da kima, nake kallon su da mutunci saboda wasu dalilai a Kannywood waɗanda na zauna a ƙarƙashin su, amma ba su suka koya min sana'ar da nake yi ba. A da farko akwai Bello Muhammad Bello wanda shi ya yi sanadiyan zuwa na mafin. Akwai Alinuhu wanda na zauna a gidan shi lokacin da na zo Kano. Akwai Malam Aminu Saira wanda a lokacin da duniya ba ta yarda cewa zan iya yi ba, Aminu Saira ya yarda cewa zan yi, ya rinka saka ni a manya-manyan fina-finan shi, a cikin fina-finan da ɗan marayan zaki. Wannan dalilin yasa nake ganin mutuncin shi, nake ganin kiman shi. A ciki akwai Umar UK wanda shi ma ya min wasu fina-finai masu girma a lokacin tun duniya ma bata yarda cewa zan iya ba. Sannan kuma akwai Adam Izango wanda shi ma na zauna a ƙarƙashin kamfanin shi. Su waɗannan mutane ina kallon su da kima, ina kallon su da mutunci, amma ba ni da uban gida a Kannywood. Sosai ma da yake na sayar da gwanjo ai. Sosai ma ni na fi son ma gwanjo fiye ma da sabon kaya, saboda idan ka sa gwanjo tana iya har ya mutu ma baka sake ganin irin shi ba. Gwanjon amma ba wai asalin jigari can ba, akwai asalin yawa